faja da mu zai faɗi tilas ya zo ta bayan mu. Kuɗi da mulkin mu ya sa ana ta shakkar mu. Gidan mu da shari'a ko an ja mu akan bar mu. A ce da ni Hamadan dan gida na ministan shari'a, tilas na ga zuga na ga dama a ko ba fara'a. Ya'yan manya mu ne ya'yan manya, ya'yan manya. Ya gayya sai da manya kun karatu kwai rubutu. Girma shi nake so kan a zo sashin bukatu. Sunnura ne ake ce min a suna na kwatantu. Dan gida na ministan lafiya mu ne fariya, ko a mota za mu yi jiniya ko akwai mai tambaya. Ku kyala komai a manta komai a zo ta fannin lafiya. Ba wasa ba mu ba mu san tsoro ba, ko za su yi kamana ba za su jurewa ba. Mahir sunana kun ji ai ba wai ba, mu gidanmu shi ne tsaro tun da aiji ne ba kwana. In ba don ba ba za ku ganna nan ba. Duk kwayin da na so za na je tsaro ke bin bayana. Ya'yan manya mu ne ya'yan manya, ya'yan manya. Komai ake siya da kuɗi kuma mukan siya. Kuɗi iya kuɗi ɗan kasuwa ku tambaya. Ba mu da damuwa kullum sai mu yi ta dariya. Ni ma ina ji da kaina babana shi ɗan kasuwa ne. Yanzu da sunana cikin ƙasa an san da zaman mu. Harkar siye da siyarwa yanzu a buga kwashe. Gida da mulki shine gidan da ba a son wauta. Gari da daɗi shine gari, ku duba girman motata. Nima da ni in za a yi batu sabida matsayin babata. Walid shine suna